Kai? Zo ne. Wallahi ka bani. Shi yasa wallahi daga damuna ya zo sai ko muna cikin daki daga da jin bango ya zube. Ake kai ne kake mun fitsari anan. Wallahi an riga an ka. Kai Kasimu ya matse ni. Ya matse ka ko? Kasimu. Kasimu. An baba. Kasimu. An baba. Yau zo. Rige. Kasar rukon irin rukon ku na mai. Yawa bayani. Wait. Dan fitsari me aka rubuta nan? Fitsari kai anan? Fitsari. Kalla, Kasimu, ka kashi office ɗinku, gaji ko? Yawa. Saka shi. Ai wallahi kullun cikin gini nake. Ai kawai kai shi. Karanta ka gani da haka. Ni ba ran je masallaci. Duk yadda kuka ka ba matsala. Yawa. Karanta Allah ta tsare. Ba a fitsari a nan. Ba a fitsari. Sannan kuma kasa kuma me gani? Naira 50. 50? 50? Ba a gani. 500. In har baka bada kuɗin nan ba, daga nan office zan kai ka. Daga office kuma ka sai zan kai ka? Prison. Prison kuma shekara 4 zaka yi. Yanzu ka kawo 500 ka tafi kawai. Ranka daɗe wallahi ban da kuɗi. Baka da kuɗi? Baka da kuɗi. Okay, baka da kuɗi. Kana nufin haka zaka tafi free. Kana ganin wasa nake bari in kira maka su. Dan Allah. Hello. Over 1 2 3. Number 4. Civilian barrack. Mota hudu. Dan ta. Amroba ne. Dan ta. Ba sai sun zo ba. Okay, zaka lalba ki. Da yi biyar. Zaka lalba ki. Ban canji. Ka wan canji. Sai dai kuma ka san me? Wallahi matsalan ba canji. Yanzu Idan ka san da ka wan canji. dama na saba gan fitsarin ba ko? Je ka kamala. Na gama. Na gama. Ai shi ka gane fitsari yana da wani abu. Wani zuba idan kai fitsari a tsugunni. Wato najisa ne. Malamai ba su faɗa ku ne, ba su ga muku ne? Kuma ka je ibada ba magana sallah kenan. Malam, ni na ga maka na gama fitsari na ko ka ban canji na wuce. Ai ka gane da zaka daure ka samu ka natsu. In ka natsu za ga akwai ragowa, dole akwai ragowa. Ka samu ka fitsarin. Kaga shikenan an yi balance 100 ɗin kenan ko? Na ga maka ban 100 ina na gama fitsari. Yanzu ka sai da za a yi? Ka tsugunna kai kashin 500. What? Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mazaje ne